amma duk gari ba shi ne ba kuma wallahi wallahi wanda sun maka ganin nan a kana tashi yadda ka tsiran masallaci ni dai ina da shawara akwai wani yaro dan gidan Alhaji Isa yake ko Alhaji wani ko Alhaji Isa ne an so gani wani yana kan fadi dan tibi zaka ganshi ko in tsaf tsaf yana buga wankan shi na wucewa ni ba ma wannan bane damuwa na yara sun je mu mashin ne ya ba yara ai ba ko yaran mu ba mu kuma da baby a wani ban na ga zan kudi ni saboda ina zan dan je dan kwalde Allah wallahi ko kwalkewa nake zan dan je yi to ka gane to ba yawa ai kai wannan kai wannan to ya zai ne yanzu ita kawai in dai zan sallama wannan baki na wani yanzu za mu kira shi ne kuma za mu shirye ne mu kira shi kuma ba ka baka abin da ya kamata kenan ina da lambar shi amma ban taba kiran shi faɗa ma ayawa za a je mai kowa da shi ba ina private number za shi mu kwamu shi don waye za mu nemi kuɗaɗe yin samu duk miliyan biyar din da ba mu samu kakkaman kakkara za mu kira shi ba yawa hakan ya kamata a yi ba mu kira shi yanzu ne wannan shawarar da a kira shi yanzu a bari a gane kira shi ka gane mu kira shi ɗin a gane ba ka kira shi ka san da amfani su yawa yanzu sai su fata masa daɗi kawai a kira shi noman ne a yi kawai sai mi kwana 43 mune wa kunkuru lodin dankali. da wa nake magana muna da yan kidnapping muna son miliyan 15 a wajen kuma yau kidnapping miliyan 15 inna lillahi wa inna ilaihi Hanu. Hello? Soy. Ya ki nabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan babo. Ka ci ubanka. Ka ga yana ne? Ubanka da ce. Laja. Hanu. Ka sani? Hello? Haji. Auto. Allah sarki ka ce kinabi din naku ya tashi akan bil adama ya kowa gurin mu kuma. Suna na canja Muhammadu. Shugaban kasar aljanu na duniya ba. sarkin aljanu la ilaha illallah wannan wuri Suleiman wannan wuri wannan rafi Kai ba kawai ne ba ne. A'a, kowa ina hukumin dauda ne. Allah sai ku ci. Ko ban aljanu saboda haka lalle farfesun ku yau ya zama dole.